Muhammadu Rasulullahi din nan to kashe ta akai kashewa zulman ba sai mun zurfa kasance ba a wannan kisan da aka faɗi tsakaninta da annabi ba wani mutum ɗaya da za ka tuna a mutanen annabi wanda ya mutu a lokacin kuma ga shi kaddara Allah kashe ta akai ya abin yake ban sani ba in ma'ana na dawo asalin zancen da nake yi in mutum ya tambaye ka ya akai ka zama sharifi baki tarihi za ka ɗauko masa faɗi nan ma ita ma ga yadda aka da ita sayyidina aliyu wanda annabi ice wato ana min aluwa alimini ice kuma laulatu jama'atul jinni wal insi ala hubbu aliyan makar Allahu nara ga mutum da aljan za su tabbata akan san sayyidina ali da ba a halicci wuta ba wannan sayyidina ali shi ma kashe shi akai annabi ice mafi munin mutane guda biyu ne wanda iso ke taguwar naƙata salihu da wanda zai sare ka ya ali daga nan zuwa nan yana nunawa a jikinsa abdurrahman bin maljam da goyon bayan ma'awiya ya zama cewa suka kashe sayyidina ali dan abi dalibi wannan abin shine fa akai sayyidina al-hasan sayyidina al-hasan ma'awiya yace matar sayyidina hasan ki zo zan ba ki kuɗi dinare 1000 dan Allah ku shiru ku saurari wani zance da aka yi a nan gure abin da nake so ku fahimta wani magana ce mai nauyin zance sayyidina ma'awiya ya ce ga matar sayyidina hasan ji'uta ko ta'ada da sunanta wannan ji'uta din nan aka ce mata ki zo zan ba ki guba ki sa wa mijinki hasan dan ali in ya ci ya bar duniya zan aura miki ɗansa yazidu sannan zai ba ta dinare 1000 sannan zai ba ta bayi sannan zai ba ta raƙuma ta kashe mai hasan da ta zo kadara Allah ta ɗauki maganin nan an yi dogon al'amari amma ta ɗaice nake bayarwa sai ka binciki sauran tarihin sayyidina al-hasan da ta ba shi wannan gubar sai ya ci da kadara Allah ta sa ya ci wannan guba ya zama dalilin wafatin sayyidina al-hasan da iwa fati yana cikinsa ya ɗau ciwo matsananci ya sa kansa akan kafar ɗan uwansa al-hasan al-husaini sai sayyidina al-hasan ya zame kansa daga kan kafar hasan al-husaini sai ya ce ya ka cire kanka sai ya ce tausayinka nake ji ku duba ahlul bait rasulullahi yace tausayinka nake ji shi fa yake kwance yake cikin matsananciyar jinya amma shi ke tausayin wanda yake da lafiya ice saboda me ice saboda kakanmu annabi ya gaya mana za a kashe ka a zubar da kai a yashe wannan nake tausayi ni na sa kaina akan cinyarka kai a lokacin ban san da naka kan zai zama ba a takaice sayyidina hasan ya zama cewa ya ci wannan gubar sai ya wafati da yi wafati abinda zai baka al'ajabi sai ji da ta fita ta kaba sai ta je wajen ma'awiya ta ce na cika aiki ce aikin ki yayi kyau ta ce to saura alƙawari ce magana ta ƙare yanzu nan ina ko dinari 1000 ibata ina ko raƙuma ibata sai ta ce to magana auren na da Yazid ce amma baki da hankali ta ce saboda me yace ki tsaya kiji kin kashe Hassan dan Aliyu shugaban mu'minai dan Fadima shugabar matan kaunu jikan annabi Muhammadu ina jikan na Khadija dan uwan Hamza kin kashe shi ni kuma in baki dana tace ba kai ka sa ba yace ni ma an sa ka kashe dana kenan ashe ya san waye ya kashe ashe ya san wane ne ya yi alfakadarci mu bar wannan zancen Imam Husaini alaihi salatu wassalam mun sani gaba daya duniya ta cika da labarin Karbala kashe shi akai a Karbala ba mai tantama sayyidina Ali Zainul Abidin kashe shi akai aka sa mai guba sayyidina Abubakar dan sayyidina Ali kashe shi akai dan kansa na Allah sayyidina Abubakar yana da Umar yana da Usman duk ƴaƴansa ne saboda irin karancinsa
Allah. Sayyidina Ali in zama cewa duk wannan kashe masa su akai, amma ba 'ya'yan Fadima bane, ita na da Fadima 'ya'ya 5 ta haifa da Sayyidina Ali. A gurguje ta haifa Al-Hasan da daddare bayan sallar magriba, ta yi sallar magriba sai naƙuda ta zo mata, sai ta haihu a watan Ramadana, 15 ga watan Ramadana. Da ta haife shi Sayyidina Al-Hasan a watan Ramadana, tana haihuwarsa sai ta tashi ta kabarta sallar isha'i, ta sallar isha. Su Fatima masu dalili, su Fatima masu dalili, kai in ba Fadima ba a haihu yanzu bayan magriba a tashi a kabarta sallar isha'i, sai ita ba ta biki ba ta haida. Ɗan Muhammadu Rasulullahi ita da cewa bayan ta yi wannan sai manzon Allah ya zo mata barka, sai ta ce ya Rasulullahi ga tambaya a tambayi Allah, wai duk wata mace haka take jin wahalar haihuwa yadda na ji? Sai aka tambayi Allah. Kafin tambayar sai ya aiko Jibril, wa nahanu aqrabu ilaykum min hablil waridi walakin la tusirun. Allah ya ce na fi ku kusa da wannan jijiyar, sai da ku ba kwa gani na. Shikenan ya zama cewa Allah ya aiko ya ce to a gaya wa Fadima yar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wahalar haihuwa da ake sha kaso 10 aka kasa, kaso 1 ta ji, 9 nan gaba ɗaya bata ji komai ba, an ɗauke mata saboda ita ce. sai Fadima ta ce au haka aka yi, to ya Rasulullahi ga ya Jibril je ga Allah, a ce ina son wahalar haihuwan nan, duk wani abu mai haihuwa na halittar Allah a kasa wahalar 9 ɗin, a kwaso a dora ne, a basu da guda ɗaya ɗin ne na ɗauke musu saboda tausayin Fadima. Allah ya ce ba zan dora miki ba kuma na ɗauke musu su ma saboda Fadima. Kasan da mata in suka yi al'ada da an gama sai ki irga kwanakin da ke sai kira masalla, haka suke yi da. Kafin da ce sai manzo Allah na Fadima ta ce ya Rasulullahi, ice na'am Fadima. Ce ya manzan Allah, wai shin wannan fa al'ada da 'yan uwana mata suke su ba dan sa so ba kuma su kama su tara masalla, sai ce me kike so? Ta ce to da dai an dauke musu dai wannan. Kafin ka ce me wani ba ta baki ba, Ubangiji ya aiko daga yau in mace ta yi al'ada ta rama sallah ta yi laifi, tunda Fadima ba ta so, tunda Fadima ba ta son a rama an daina. Alaihi salatu wassalam bintu sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Wannan na na Fadima yar annabi Muhammadu. Sayyidina Husaini mun ji, Sayyidina Ali Zainul Abidin, Sayyidina Qasim dan Sayyidina Hassan kashe shi akai. Mu gangaro kan Sayyidina Baqirul Ulumi, Ali Zainul Abidin, Muhammadul Baqir, Ja'far Sadiq, Musa Al-Kazim, Ali Rida, Abdul Askari, Ga'imu al Muhammadu shi ke kadai yake raye har yanzu, Imamu Mahdi. Amma duk waɗannan da na lissafo kashe su akai. Sayyidina Abdullahi Al-Kamil dan Sayyidina Hassan kashe shi akai. Sayyidina Ibrahim bin Abdullahi Al-Kamil kashe shi akai. Sayyidina Muhammadu Nafsu Zakiya dan Sayyidina Hassan kashe shi akai. Waɗannan ƴaƴan ɗakin Annabi Muhammadu, wannan Muhammadu Nafsu Zakiya kakan Shehu Tijjani. Daga lokaci ka faɗi irin sigar ma yadda aka tinga musu kisa. Da haka duk inda suka zauna kashin su ake, a hantare su, a mantare su, a ci mutuncin su, a wulaƙanta su, a nemi kashe su. Shi yasa sharifan da sai suke cewa su ba sharifai bane, sai su dinga koyewa. To yanzu mutane sai su dinga mana tokaci da wannan. To ai sharifan ma cewa suke su ba sharifai bane, ai kashe su ake yanzu, ku za ku kashe su ne? To sai ku ce su faɗa, yanzu ba a kashe su. In ma za a kashe yanzu, kafin a kashe su sai an kashe da yawa. Ka san suna da barada irin su fasihul lisan, ai ka sai akwai baradan su. Sai inda buzu, wato sai inda menene aka ce rawani ya faɗi wa buzu ne ko menene, sai abin da ya ture ya buzu naɗi, sai abin da ya ture ya buzu naɗi. Ka san ko mutuwa ce, dan bacci ma da shi yake,
bayi da shi zai shiga don zai fito ya fito da abunsa. Allah ya bar mu da annabi. Da haka ahlul bait rasulullahi abin da aka dinga musu kenan. Wannan daular ta Ali Sa'ud ina gaya mana, wannan daular ta Ali Sa'ud yanzu din nan da aka ci mu kanmu da gazwatul fikri, mu kan yanzu in za mu tafi sai mu ci za mu tafi Saudiya, wai kasar annabi Muhammadu, saboda su wulaƙanta manzon Allah da suka ci kasar da yaƙi, suka kori ahlul baiti, suka ci mutuncin addinin manzon Allah, sai ya zama suka cire mata ma Makka, suka cire mata Madina, sai suka sa mata Saudiya. Ma'ana su yanzu kasar su ce ba kasar annabi Muhammadu ba, kan wani sharifi daga musu kai. Shi yasa sai suke ce mata Saudiya, Makka da Madina din nan. Wannan Ali Sa'ud din nan kafin a kafa su sai da aka kashe sharifi da masoyinsa 12,000. An taɓa lokacin da idan nan limawa sharifi ya shigo sai a zo a ce ina sarkin limawa, ina malaman limawa, ku fito da sharifan garinku wanda suka shigo bakin nan, ku fito da su. Idan ka fito da shi kun huta, in ba ku fito da shi ba duk matasan ku za a kama a yanka, saboda sharifi ɗaya wallahi za a iya kashe sama da mutum 100. Dan da ba za ka boye ba. Sai aka koma kamar yanzu misali sharifan nan sai a zo a rubuta wa sharifi salsalarsa. In mutum sharifi ta uwa da uba sai a rataya mai ya zama a fata, sai a naɗe a yi mai falaya, sai a sa mai, sai babansa ya kusa mutuwa don duk sharifin duniya in zai mutu sai an mai sainin, sai in ya kasa ganewa. Ba sharifi ba mumine ma haka ake musu, sai an musu sainin sai don mutum ya kasa ganewa. Don haka wannan sainin din in aka yi mai zai bar duniya, sai ya tara 'ya'yansa a ɗaki ya ce wannan abin da na sa muku a wuya kar ka sake ka cire shi, kuma kar ka ba kuwa, kuma kar ka sa kai dai bata, sai ka ji ka an gaya ma za ka bar duniya, kai ma ka kwance ka ga abin da ke ciki, ka rubuta 'ya'yanka ka rataya musu. Sai mutum ya kusa mutuwa yana budewa sai ya ga ai shi wane ne dan wane har zuwa kan annabi Muhammadu, sai ya gane dalili sai ya shiru, shi ma sai ya rataya wa 'ya'yansa. Da suka gane ana haka sai suka fito da hadisai, aka ce duk wanda ya rataye wani abu ya rataye imaninsa. Aka fito da hadisai aka ce to maza a dinga samu idan mutum ya rataye laya a wuyansa a sare kan, ma'ana an san sharifai kaɗai ke rataye wannan abin. Ana cikin wannan sai suka gane, sai suka koma suna yin kambu da wannan sirrin, sai a naɗe sai ya zama kambu wanda ake sawa a damasa. In aka sa a daɗe shi to shi kenan ana zuwa sai a dinga rungumar juna ana gaisa, a rubuci na gajiya a gaban da lafiya, ana shafa a ji akwai kambu a jikin mutum. Sai suka gane, sai sharifai suka koma suna yin ɗamara, da wannan nasarar tasu ake yin ɗamara. Da aka gane duk ta bayan jinin annabi Muhammadu, don wani da ka gaba kashe ka za a yi. Don haka kuma ba wanda kar a kashe su ba, suna nufin su yaɗa jinin manzon Allah. Shi kenan sai su yi guru, sai a mai da shi guru. Ɗanka in ya girma ka gaya mai cewa to shi mai sa wa ɗansa in zai bar duniya. Ana cikin wannan gurun ma aka gane, aka yi ta hadisan ƙarya akan guru da laya da gabu, aka yi ta magana. Ƙarshe sai aka ce kai yanzu abin da ya rage mana mu dinga ɗaukan nasaban nan muna rubuta wa 'ya'yanmu. In suka sha Allah ka bayyana da sirrin abin kawai a gaba a jikinsu. Shi yasa duk sharifi akwai hatimin gidan annaba a jikinsa, sai dai in bai san inda ake ba. Duk sharifin duniya a jikinsa akwai inda aka ajiye nasa hatimin. Da haka shi ne kake ganin cewa Allah ya yi mana wannan dubin sirri da dubin alfarma da Allah ya ba mu 'ya'yan ɗakin annabi Muhammadu. Yanzu iya wannan kadai da kaji, kika ji, muka ji, kuka ji, an ya ishe mu magana cewa dole sharifai su koyi kansa a da, ko ba gaskiya ba ne? Sannan ya ishe mu gane cewa dole ne ya zama cewa a faɗa mutane ba wai jinin Adamu ba, me aka yi musu suka zo. Da sharifi ya zo gari sai i duba a garin, in ya ga gidansu ya fara ba zai neme ka ba wallahi, sai ya nemi baƙaƙen garin duwai.
don kai ya haifi farfara sai ya nemi duwan ɗin baƙaƙen latar gare gidan da suke da nanan hanci sai ya zo ya baiwa kansa wannan damar ya nemi aure a gidan sai a bashi idan garin suna tsaga da ya girma idan garin suna tsaga da ya haifi ɗa sai ce da gidan dangin matarsa ina son zan yi wa 'ya'yan gidana tsaga irin ta gidanku zan muku kara sai su ce bismillah sai imai 'ya'yan taya shi kenan sun bata shi yasa shan fuskar yin tsaga don batar da kama amma an fashin goshi da to Allahu kenan Allah ban mu da annabi yawa wannan ina son in gaya maka ka san wani bai san Allah ɗaya bane sai ya zo tahiyya sai ya haka in ya zo zaman tahiyya sai ya haka wani kuma in ya zo zaman tahiyyar ma in yi haka din ba zai ce Allah ɗaya bane ko ɗaya ne ko biyu ne ko ɗaya ne ko biyu ne ko ɗaya ne ko biyu ne haka zai ta yawo da hannun haka ga an ce wai bulala ake wa shaidan to shi shaidan inda yana gurin ba haka dinga barin sa ba kawai kuma ai wanda ya tabbara dai Allah ya bar mu da annabi yawa wannan takaitaccen karamin takadiri ne Muhammadu nafsu zakiya din can da ne magana kafin Shehu Tijjani lokacin yana yaro dan shekara 9 izo da wata irin fasaha ta kwanta kai da kyau da kwarjini da haiba da kamala kasan sharifai kyawawa ne wani auren ne yasa ku ga mu ba kyawawan ba Allah kai ta haƙuri da mu kuma ku haƙuri da mu amma da ai ga su kyawawan nan kai ka dai san da ka kallo na zuba ka san alhamdulillah ya halitta barakallahu ahsanul khaliqi alhamdulillah wannan Muhammadu Nasu Zakiya sarkin garin da yake ya kama shi ice wannan yaron tun da yi magana a gabana ya kura malaman gabana yana dan shekara 9 ya kura malaman garin gaba daya ice to aje a haka da rami da ransa abin ne shi aje a haka rami da ransa abin ne shi tun da ya kure malaman gabana aka tafi zuwa abin ne Muhammadu Nasu Zakiya sai ya baiwa fadawan tausayi sai Shehu Tijjani sun motsa kambu kai ina ba mu fito kuke so ku binne mana kakanmu mun kiɗe da suka motsa kambu shikenan kafin ka ce nan ana ba suka ce to bawan Allah sai da za mu binne ka ba za mu ki ba saboda in mun je sai sarki ya ba mu Qur'ani ka ji fa dan mai Qur'anin za a ba Qur'ani a rantsi cewa an binne ko ba a binne ba da ka za mu binne ka amma za mu sa ba ƙwararru ciyo ta sama inda kan dan samun numfashi in ka ji gari ya yi tsit dare ne yayi za mu dan binne amma yadda za ka iya bunkitawa ka buɗe in ka ji gari ya shirto ka buɗe gaba ɗaya ka ɗau hanya kai ta tafiya sai inda Allah ya tsaye da kai haka aka dinga wa ahlul bait da haka suka dinga rayuwa in zama cewa in hakan dare yayi sannan ita tafi har zuwa ƙasar Maroko ana ta ji labarin wannan Muhammadu Nasu Zakiya fa yana nan a'a baya nan har sai dai da ya haifi ƴaƴayen da suke nan a nan kuma ya kafa makaranta yana da almajiri da yake karantarwa sama da 20,000 da ya kafa makaranta aka ba da ra'ayi da shi sai aka turo masa ta makarantarsa yan fana'i suka zo suka ce su sun yi fana'i ba kowa sai shi aka zo aka dinga samu aka shiga jikinsa aka bashi ya sunan abin zuma da guba da nama ya ci shi ma dai koma ga ubangiji su suka kashe shi na ya faɗi mata zahara'u haka ƴaƴanta aka dinga musu kuma har yau ana yi musu karkace an daina la iyaka abin da in ragu abu ɗaya a yi a zahiri ne ba a yi amma a baɗi ni ba abin da ba a yi yanzu siyaye ɗin nan inda a ce ba don Fadima ce babarsa ba don Imamu Ali ba ne gatansa da yanzu akwai ɓarɓashin wanda ya san sunansa ma mana mu a garinmu da aka yi jifan aka kasa sai aka fita wuri dai wai na siyan mansiya za a yi mana wanda isan mu ma a manta da shi wajen ku yi haƙuri Fadima ba za a manta da ita ba kisa mun san kashe mu za a yi
tunda muka farka muka san annabi ne ya haife mu mun san kashe mu za a yi ba wani kila wakala amma yanzu ƙarya ne a yanzu ƙarya ne uwar mai yatsu ta yi kaɗan uwar mai yatsu ma ta yi kaɗan da aka yan uwa ahalul baiti kun ji yadda aka suka zama sharifai baƙaƙen nan da ake da su yadda suka fantsama nan daga nan daga nan yanzu misali ne daga ai asalin ɗan Kano ne ko sai na taso na dawo Kaduna asalin iyaye na a yan Maiduguri ne suka taso suka dawo nan asalin iyayensu yan Yemen ne suka dawo nan a har yau din nan muna zumunci da yan uwanmu na Yemen a har gobe muna zumunci da su amma ga ma'ana kuma wujujin ce ta kawo su in ba san wancan ba ƙara tambayar tarihin abin da ya faru a lardin Maiduguri kukawa dalilin kukawa ɗin wannan kukawan nan shi asalin kukawan kakanninmu ne wanda shi ne ta dangin mahaifinmu muka fito ta cikinsa yadda aka yi zama wannan kukawa ɗin sarki rabe ce sa ko miliyan aka sa maka aka ce ka nemo babbar bane mai rabi'u ba za ka samu ba rabi'u saboda sarki rabe ya ba su azaba idan ya zo cin mutunci da wulakanci ike wa sharifai ike wa waliyai ike wa mutane don ya mulki ƙasa tun daga kwandiga ta bangaro kwandigan nan ne tushe kwandigan sarautar kwandiga na jikokin manzan Allah tushen ma'aifiyata ne a nan take ita kuma kwandiga ɗin nan tun daga nan suka dinga gangarowa yau ga su wata rana a mulkin Allah in Allah ya kaddara sai ka ga 'ya'yan Basiru Lisan a Kaduna sai ka gansu a Zaria sai ka gansu a Niger ma wakila to ba dan da su ba da su sai da take ci Allah kiyaye amma Allah ya tabbatar da alheri Allah ba mu albarkacin ku ai ne jance wato sai da kuna jin akwai masoya sosai mun gode ba a faɗi komai ba a ne ta masoya ne a kwarai Allah ya bamu da annabi akwai masussuka Allah ya bamu da annabi da haka wannan shine abin da yake faruwa da zuriyar annabi kar ka ji dawai akwai masoyansu tun da aka fara duniya akwai Salmanu akwai kuma ƴaƴan Salmanu ila yawmil qiyamati akwai Ammaru akwai ƴaƴan Ammaru ila yawmil qiyamati akwai Bilalu akwai ƴaƴan Bilal ila yawmil qiyamati akwai Ma'awiya akwai ƴaƴan Ma'awiya ila yawmil qiyamati akwai Yazidawa akwai Muhammadawa har kiyama ta tsaya ba su kare ba ko da zuriyar sun kare su nasu waɗancan to masu aiki irin nasu za su ci gaba da aikin kamar yadda ɗazu malamin nan yi magana ne wato idan na yanzu an ce ba a yarda da su ba na daɗin yadda aka da su irin su Shehu Tijjani guba aka ba shi fa Shehu Tijjani sai da Abdulkadir Jilani duk wannan udubaniyar uzuma da aka hau aka taka guba aka ba shi ya ci Gausi Bar'ama wallahi guba suka ba shi ya ci Maulana Shabul Futuhatul Barakati wallahi binne aka yi su kan jaki su kan na ta tsiyane da wane ne kadara Allah ta kaddara wallahi tallahi haka ake wallahi Jibrima ma kashe shi akai sai dai ba Fatima ta haife shi ba in ko Fatima ta haife shi wallahi kashe shi akai annabi ne kakansa ya faɗa mamin na illa maqatulun aw masmu ba daya a ƴaƴana sai dai a kashe shi ta karfi ko ai mai samu haka Allah ya kaddara musu shi yasa na faɗi mata ce al-mautu lana adatan wa karamatuna inda Allah shahada tace mu al'adan an ce faɗi ba za a kashe ku ba ku zo ku sallama ku zo ku biyayya ku zo ku da'a tace kai menene ne aka ce a kona gidanta a rushe gidan a tarwata a kashe su tace al-mautu lana adatan mu al'adan mu ce mutuwa ai
al'adar gidan gudan kun sai me yanzu al'adar gidan baba sharu mai haza ce maulidin annabi Muhammadu dan gidan dan an ce maulidi sai me al'adar gidan ku ce ai tace al'adar mu ce mutuwa wa karamatuna inda Allah shahada tace kuma girman mu a gurin Allah shine a kashe mu girman jikan annabi a kashe shi haka Allah yi musu matsayin su ne da mukamin su da alfarmar su kuma kaman kun ba kaman katanta haka Allah yake yi su ma masoyan ahadul baitin haka ake bin su abin da ya san ne awo sai ya samu auniya dole ne sai Allah ya azartar illa iyaka ala inna hizbullahi humul ghalibun wallahi shiga irin wane wahainiya ba irin ta wahainiya ba ma'ana asin da asin din duniya da jin daɗin duniya da farin ciki a duniya da nutsuwa a duniya da walwala a duniya da kyakkyawan ƙarshe da jin daɗi a barzahu da walwala a barzahu da jin daɗin barzahu da walwala a filin mahashar da jin daɗin mahashar Allah yi muku albarka da walwala a mahashar wallahi sai sharifai da masoyansu tun daga duniya haka Allah yi kanta yanzu ka kula mutanen Allah duk inda ka gaba tijjani ko ka gaba kadiri inda na gaske ne hasken sama a fuskar sa'i da ya ga dan uwansa ya san dan uwansa ne ba wai sai ya aga suma ba sai ya rata hoton shehu ba sai ya riga tarbi ba ahadullahi da ganin ahadullahi zai ce ahadullahi salamu alaikum shehu ya yi kira muso juna ku dubi yan ɗariƙarsa ku dubi zance na kowa ya ga kowa yana murna